kai bere ruje baba ka wuce an balla Musin ɗanka ne shi ke gaida ka bere ruje na ce wai kaka ne ni ban ji wuta na tashi nan kusa ba ratatatatatatat wai kaka wai na ce ratatatatatatat kaka ne zero batirwa wai bakon kasa ne kai ku gaya musu ko hali ya sake zuciya na da wai zero batirwa ai ba rangaye ba kare dan maza na ayyaru ai ba wawaye ba sai sa ratatatatatatat ku kashe banza ratatatatatatat ayya iya ku ban kiɗan tambari ni da yau ayyaru na da je mazan kwarai na ta su zan yi wa jinjinar zahiri to yin mazan garbi na sanar yau da kiɗan na gudan ke jani ganga mutum na ce jani ganga mutum yankin difatan zani ce difa garin maza na mu ne dan ayyaru zani ce daga difa ayyaru zani ce domin ayyarun ta mu ce garin mazajen mu ne waɗanda sun ba da rai suka sun sadaukar da rai domin su cetar da mu domin su ƴantar da mu daga taimakon zamani shirin diyar zamani kardina sona tereru jaina namu ne tereru jaina mu ne jami'an namu ne zero bentirwa maza zero bentirwa namu ne kai zero bentirwa maza na ayyarin namu ne ga zero bentirwa maza na ayyarin ai ayyarin zari ne ai ayyarin tamu ce mazan kwarai zari ce kai in yi watan madina su zan yi watan madina a jinjinan zahiriya zero bentirwa kai zero bentirwa maza ka shakkunku kai ya maza ka shakkunku ko ko ba ku shakkunsu yara maza na daji kace maza na daji zero bentirwa na wani zero bentirwa guda ga kiɗan na guda maza na ayyar ayyar na yaba don kuɗi wai na maza don mu ne kace na maza don mu ne na ayyar ga kiɗan na guda na san kuke kisan harna na san kuke kisan shakku na san kuke kun kashe mugu na ce kun buge mugu ɗan gidan banza ta da ku ce ɗiyan banza finannun banza na ce wawayin banza shagu ka huran banza mi ake da enemy ɗiyan banza ku ce kayan banza enemy kayan banza wartar da ƴan shai kai wartar da ƴan iska na ce wartar da ƴan shai maza na kanku maza na san kanku zero bentirwa kai zero bentirwa mazan muhammad dai kwananan muhammad dai ya ce ku hau maza mata ne kai maza mata ne ku bai da mazan yan mata an ta'adda yan mata kai tanku na ce kai tanku na ce a hirdanku shegu ɗiyan kuka ba daɗi cikin duniya ba daɗi ku je lahira Allah ya kama ku kuma zai hukunta ku horo tun a nan duniya JNN su hukunta ku bantirwa su hukunta ku maza na ayyar su hukunta ku ku je can lahira
cali wai ina mazan cali ina diyan okomandan nawa ne okomandan nawa ne Ahmad Sidiyan nawa ne Ahmad Sidiyan jare a baba baban mu ne baban yaran nan gaida baban bayan nawa ne Ahmad Sidiya a so komanda a komanda mu ne diyan baba
so